Dalili na farko shine cewa shi kanshi wannan labari ya fara fitowa ne daga waɗansu jaridun Najeriya waɗanda muka san cewa suna da alaƙa ta ƙud da ƙud da sojoji da kuma jami'an tsaron Najeriya. Wanda a cikin labarin sun nuna yadda su jami'an tsaro suka kutsa wayoyin 'yan Boko Haram guda biyu manya-manyan kwamandojin ISWAP suka jiyo su suna labari akan yadda suka je suka kashe shi Shekau ɗin. Hujja ta biyu, akwai 'yan jaridu da muka san cewa suna da alaƙa ko kuma suna magana da 'yan Boko Haram ɓangaren su Abubakar Shekau ɗin da kuma ɓangaren ISWAP ɗin. Su kansu sun yi labarai akan yadda suka tattauna da majiyoyinsu a cikin ƙungiyoyin nan guda biyu duka, kuma majiyoyin suka tabbatar musu da cewa Abubakar Shekau ya mutu. Abu na uku shine cewa wato akwai rahotanni da dama daga mutane waɗanda suke ƙasa a nan jihar Borno da tafkin Chadi waɗanda suke da majiyoyi su ma a cikin ƙungiyar Boko Haram da suka tabbatar da cewa ya mutu. Abu na hudu shine Shekau bai musa ba. Domin a baya mun san yadda idan aka yi labarin da ya ɗau hankali akan wani abu da ya shafi shi Shekau ɗin, kamar wani sako da muka samu watannin baya wanda a ciki yake kuka, Shekau bai ɓata lokaci wajen fitowa ya ƙaryata wannan sako ya ce ai tsohon sako ne ba. Haka kuma idan aka yi wani labari da bai ji daɗin shi ba, za ka ga ya fito yana maganganu. A yanzu an yi wajen sati biyu da wannan labari, amma har yau Shekau bai ce cikanka ba. Wannan yake tabbatar da cewa ya mutu, domin da yana raye da yanzu ya fito yana yi wa mutane izgilanci, yana musu dariya, yana cewa gashi nan a raye amma ana cewa ya mutu. Abu na ƙarshe kuma wanda shine hujjan da ya fi kowanne ƙarfi a yanzu shine cewa su kansu 'yan ƙungiyar ISWAP sun fidda sako a ranar Juma'an nan da ta gabata, wanda a ciki suke tabbatar da cewa su ne suka kashe Shekau, kuma suka yi bayanin yadda aka yi suka sa shi a kwana har ya tashi bam ɗin da yake jikin shi ya mutu, sannan suka kawo dalilai na halartar jinin shi.